Mai girma shugaban ƙasa akwai matsala. Mai girma shugaban ƙasa ana so a haifar maka da gagarumar matsalar da warware ta wallahi azim sai an yi da gaske. Mai girma shugaban ƙasa ana so a haɗa ka da musulmin Najeriya. Ana so a haɗa ka da mahajjatan Najeriya. Ana so a zubar maka da mutunci a idansu. Ana so a nuna musu gazawar gwamnatinka. Ana so a nuna musu gazawar shugabancinka mai girma shugaban ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa wannan abin takaici ne a ce an samu wasu matsiyata wasu 'yan iska wai su kabal su rasa hukumar da za su ƙaƙaba wa iskanci, su rasa hukumar da za su danno kai suna rura wuta a cikinta, wai sai hukumar addinin musulunci da alhazai ta Najeriya. Ko babu komai ma iya cewa wannan hukuma ta dace da ciyaman nagartacce na gaske, wanda yake mai tsoron Allah da son tsayawa akan amanar da aka damka a hannunsa. Wannan yasa ya ci gaba da samun matsala kuma aka ci gaba da kunnowa hukumar da yake shugabanta matsaltsalu babu safe babu dare babu rana domin tabbatar da cewa bai zauna lafiya ba, saboda kawai ya ce dole sai ya rike amanar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya damka a hannunsa, saboda ya ce sai ya yi daidai, saboda ya ce sai ya yi gaskiya. So ake lallai sai ya ci amanar ka, so ake lallai sai ya ci amanar alhazai da suke aminta da wannan ma'aikata suke danna kudadensu domin tabbatar da cewa komai ya tafi daidai gare su. So ake sai an ci amanar mutane. Mai girma shugaban ƙasa ka sani cewa babban kuskuren da ka tafka a 2023 bayan ka zama shugaban ƙasa shine ɗauke hukumar NAHCON kacokan daga ofishin SGF kamar da ita ƙarƙashin ofishin Vice President. Lokacin da wannan hukuma take ƙarƙashin ofishin SGF ana tafiyar da ita bisa ƙa'ida da doka, bisa dukkanin abin da ya dace na ƙa'ida. Ba a taɓa jin kuka ko wata matsala gagaruma akan hukumar NAHCON ba sai bayan da ta koma ofishin Vice President. Siyasa ta shiga ciki. Abin takaici ne a ce boss chairman na hukumar NAHCON ba shi da full control da ma'aikatan da suke cikin hukumar NAHCON. Mai girma shugaban ƙasa saboda lalacewa da kuma 'yan iskan da suke kunno iskanci, a ce yau karamin ma'aikaci a hukumar NAHCON yana da zarrar da zai iya rubuta rahoto ko kuma takarda ya miƙa direct ofishin Vice President, sai dai kawai hukumar NAHCON shugaban kawai sai dai ga sako daga ofishin Vice President. Kwamishinoni kwara uku wanda ya kamata a ce sun haɗa kai ƙarfi da ƙarfe tare da shi shugaban hukumar NAHCON wajen tabbatar da cewa aikin hukumar ya gudana bisa ƙa'ida bisa dokar da ta kamata. A ce yau suna karɓar umarni direct, ake ba su umarni cewa dukkanin wani rahoto su miƙa shi direct da su da ofishin Vice President. Wannan umarni ne aka ba su. Mai girma shugaban ƙasa, wannan yana daga cikin abin da ya ka taɓarɓarewa da lalacewar wannan ma'aikata, saboda ba aikin ake so ta yi ba. A'a, interest ne na wasu mutane a gefe, su wai kabals wanda suke danno iskanci da wulakanci cikin wannan ma'aikata. Lallai sai an ci amanar ka, sai an ci amanar al'umma. Mai girma shugaban ƙasa, muna kira kamar yadda hukumar Kiristoci take a ofishin SGF kuma muka ji su lumus, muka ji su shiru, babu wata matsala. Abun kunya ne shugaban ƙasa musulmi, Vice President musulmi, kuma hukumar musulunci a ce kullum ita ake ji an yi kaza ba a yi kaza ba, wani ya danno bala'i kaza, wani. Wannan ba karamin abun kunya bane ba. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa, ko dai kai abu ɗaya cikin biyu. Na farko, ko dai ka ɗauke hukumar NAHCON daga ofishin Vice President a maida ita ofishin SGF tare da hukumar Kiristoci kamar take a baya, ko kuma ka ɗauko hukumar Kiristoci ita ma a dawo da ita ofishin Vice President kamar yadda aka ɗauke hukumar NAHCON aka rada da ofishin Vice President. Mai girma shugaban ƙasa, idan fa ba a yi wannan ba, aka bari muka shiga aikin hajjin bana na shekarar 2026 a wannan halin da irin bala'ukan da waɗannan kafas ɗin masu inda suka kunna hukumar NAHCON, za fi a ji kunya. Mai girma shugaban ƙasa, yau idan an samu matsalar tsaro a ƙasar nan ba jami'an tsaro ake tuhuma ba, ba su ake kalubalanta ba, ce ake shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaza, ko a ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin APC sun gaza. Kai za a dinga zagi, bodin ɗin akan ka yake mai girma shugaban ƙasa. Saboda haka ya zama wajibi, idan ba a son wannan matsala a haɗa ka da mahajjata da musulman Najeriya, dole a tashi a abin da ya kamata mai girma shugaba. Wannan iskancin
za mu ci gaba da gaya maka shi sadara bayan sadara, kuma nan gaba za mu fito mu kama sunayen waɗanda suke kunna waɗannan bala'ukan domin musulman Najeriya su gane suwaye makiyansu, suwaye ba sa son abubuwan su tafi daidai, suwaye suke yakar wannan addini namu da sunan musulunci kuma wai musulmai ne. Kuma domin shugaban ƙasa ya ji suwaye, duk da cewa mun san shugaban ƙasa yana da channels daban-daban wanda zai iya bincike ya gano suwaye suke kunna wannan wutar bala'i a hukumar NAHCON.